Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu muna cikin littafin Al-Jadid fi Taqarib wa Ta'bir li Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya juz'i na biyu, kuma yau za mu yi darasi na ƙarshe a cikin wannan littafi mai albarka. Wanda ba su samu karatun ba za su iya komawa tashar mu ta YouTube in suka duba profile ɗin mu ta wannan TikTok ɗin. Can sama suka shiga cikin profile ɗin mu suka duba ɗan can sama za su ga link na wanda zai kai mutum direct zuwa ga YouTube ɗinmu ta koyan Hausa da Larabci, domin su yi downloading baki ɗaya karatukan tun daga littafi na ɗaya complete ɗin shi har zuwa littafi na biyun nan. ‘Yan uwa ku ci gaba da mana comment da sharing domin amfanuwar ‘yan uwa, kuma ku yi mana liking, ku yi mana subscribe a cikin tashar mu ta YouTube, kuma ku yi mana following a cikin wannan tashar namu ta TikTok. Kuma da suke buƙata mu sa su a cikin tashar mu a cikin group ɗinmu na WhatsApp wanda muke sauran wasu karatukan daban, sai su yi mana magana a comment section, su ajiye mana bayani cewa suna buƙatar su shiga. Daga nan gurin mu kuma za mu ba su number mu, sai su yi mana magana ta WhatsApp. Suke mana magana ta WhatsApp za mu sa musu link domin su shiga cikin tashar mu ta koyan Larabci da ke cikin tashar da ke cikin group na WhatsApp, domin samun wasu karatukan daban ban da wa'innan karatun da muke yi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala darasi na gaba za mu tambaye ‘yan uwa wani littafi ya kamata mu sa bayan wannan bayan darasi na ƙarshen nan da muka yi a cikin wannan littafi na Al-Jadid fi Taqarib wa Ta'bir li Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya. ‘Yan uwa, malam ya fara cewa ad-dars al-khamis ashara, darasi na 15, yace ma'a sahibi dukan, tare da ma'abocin shago, ma'ana tare da mai shago. Al-mushtari, mai siyan kaya kenan, shine mushtari. Sai ce assalamu alaikum, sai amincin Allah tabbata gare ka, shine assalamu alaikum, ma'ana yayi sallama. Sai al-ba'i'u, yace mai siyan kayan yace, shi kuma mai sai da kayan yace wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, ya amsa sallama. Sai mushtari, mai siyan kaya, sai ce hal indaka zurru, shin a gurinka akwai, in aka ce zurrun fa shine bottle na kaya. Zurrun shine bottle na kaya, amma aka ce urzun shinkafa. Idan aka ce zurratun masara, amma bi zalun, wannan kun ga zayyun ne aka sa nan gurin, aka sa zalun zai koma aka ce zurratun masara kenan. Aka ce zurrun shi kuma shine bottle na sa kaya. Aka ce urzu ana nufin shine shinkafa. To ni ina ganin malam nan gurin kila nan samu matsala ne wajen typing error ne aka samu a gurin. So duk dai kuma dai me ake nufi, in ma urzun ne shinkafa malam yake nufi, to in kuma ina nufin zurrun shine bottles din ne, in kuma yana nufin zurratun ne masara ne, to ‘yan uwa dai sai ku iya ɗaukan kowane daga ciki. Sai malam ya ce al-bai'u, mai sai da ya ce na'am indi zurrun jayyid, a gurin ana sai da bottle mai kyau, ko kuma a waje na kace indi, na'am indi urzun jayyid, a waje na akwai shinkafa mai kyau. Muka ce na'am indi zurratun jayyida, a gurin na akwai masara mai kyau. Mushtari ya ce kam samadur ritil, nawa ne farashin mudu, ko kuma ka ce kwano. An fahimta ko? Wannan ritilun, in ka ce ritilun mudu kenan ko kwano, amma ya ce kamus samanin ritili, nawa ne mudu ɗin wannan, ko kuma kwano, ko ko tiya, ko ko mudu, duk wanda kowane za ka iya sawa. Sai malam Ba'iru ya ce mai saida ya ce samanin ritili, farashin shi wannan loka ko mudu ko kwano ɗin kaza ne. Sai mushtari mai saya ya ce wa hal indaka daqiqun, shin a gurinka akwai garin tuwo, shine daqiq, garin tuwo. Sai ba'i'un ya ce la laysa indi daqiqun walakinahu yujadu inda jari, ya ce la laysa indi daqiqun, ya ce a gurina babu gari, walakinahu yujad, sai dai ana iya samu garin inda jari, a gurin makocina. Aka ce jari makocina kenan. Sai mushtari ya ce bikam yabi'ul ritla, kamar nawa yake sai da shi kwanon ko mudun ko tiya ko rabin loka ko kwano ko rabin kwano. Sai ba'i'un ya ce la a'lam walakin azunnuhu yuba'i'u ritla bi kaza. Sai ya ce la a'lamu, ya ce ban sani ba, walakin sai dai azunnuhu, ina tsammanin cewa shi yabi'u ritla, yana sai da wannan ma'aunin garin bi a farashi kaza. Sai ka sa farashinka a nan gun da Larabci. Sai malam sai ce
sai ya ce nan gurin mun koma sai ce almushtari mai siya sai ya ce ala yujadu inda gairihi bi thamanin arkhasa, shin ba za a samu a wajen wani wannan makocin naka ba bi thamanin da wani farashin arkhasa wanda ya fi wani ka gaya min sauki? Sai alba'i'u ya ce yujad fi zalika dukan, ce za a samu a wancan shagon daqiqun rakhisun, ya ce za a samu gari mai sauki lakinnahu radi'un, sai dai cewa gaskiya ba shi da kyau. In ka ce radi'un ba jayyid ba kenan, jayyid mai kyau, radi'un mara kyau. Sai almushtari ya ce idan ashtari min jarika, to saboda haka ai ko bara in siya gurin makwashin naka li jaudati saboda yana da kyau, da li jaudati da kikihi, saboda kyawun garin nashi da kai bani ka gaya mun yanzu. Alba'i'u mai siya sai ya ce ahsanta, mai saida kai alba'i'u mai saida ya ce ahsanta, ya ce hakan to yayi kyau. Fa inna daqiqal jayyida, ya ce domin shi gari mai kyau anfa'u minar radi' ya fi amfanarwa fiye da gari mara kyau. Sai almushtari mai siya ya ce zin li khamsata artalin, ka gwada mun khamsata artal, ya ce zinli khamsata artalin, ya ce ka gwada mun loka 5 ko kwano 5 minal urzi na daka shinkafa, minal urz na daka shinkafa. Kun gani ko nan urz ne, can an samu matsala ne. Fi kesin minal warki, a cikin case, in ka ce kesin kamar ka ce jakan leda ko kuma ce leda, minal warki na daka takadda, leda takadda, akwai leda ta takadda irin wani ake yin ta kaman jaka ka samu a ciki. Wa haka saman, ya ce to ga kuɗinka. Wa haka saman ga kuɗinka, ya ce wa haka saman, kamar haka kuka ce kamar haka kuɗin ko kuma ga kuɗin ko makamancin haka ne. Insha Allah subhanahu ta'ala za mu tsaya a nan gurin, wanda suke tambaya sai yin tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.